rashin faɗa bane, to shi fa ba kuɗi bane, so fa ba kyawu bane, kashe fa ba ado bane, ba abun gudu bane soyayya. MG Boy Recorder. Lallai ba faɗa bane soyayya, gashi ɓangaren Allah kare. Ye alakata na ce so tari, waɗansu na riko ne jari, kamar kuɗi suna son asiri, amma ana ta so ba tsari, shi kanshi so yana jagora, don gashi ya rike hannuna. In ka ji ƙauna maganar aure ce, maganar so maganar baki ce, da idanu ka ga so ƙarya ce, a cikin zuciya kan ka zauce, ka ji daɗi ya kamar ka dace, yana nan da daɗi soyayya. Soyayya in ka taɓa shi karasa sai ka ji fa daɗi, in ka yi dacen samu ya fi zuma daɗi, wani yana so ya siyai ne da yawan kuɗi, ni asali na so ya zo na yawa faɗi, kai tunani domin kyakkyawan maɗi, mun yi so don alama don cutawa, ba don cutawa. Gaskiya tana da ƙarfin kore karya, zuciya tana riko kuma ba ta sanya, wasu na gaba-gaba wasu na ja baya, mai farin ciki a so shi